wanka, ranar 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 wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah ya halitta da bambanci ku lura 'yan adam. Ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban. Ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kama. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake haduwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ci ba abuwan cibi wanda ni Altine Basakwace ke kokarin kawo muku kowane sati. To ranar wanka dai kamar da kuka sani shiri ne wanda ko shi ke kokarin kawowa da tattauna abubuwa da suka shahi ci gaban arewacin Najeriya ko akasin haka. To kamar koyaushe yau ma ga mu kuma mun taho da wata magana wadda shahi arewacin Najeriya. Mai kalmar sararin mu yau za mu tattauna ne akan tasirin ƙungiyoyin sa-kai ga cigaban arewacin Najeriya. Kuma mun zo da wani wanda ya kasance ɗan ƙungiya ne, kuma za mu diba wannan al'amari mu ga yadda shike. Ga hayan garin muku shi, bari mu yadda muka saba mu je da tituna kuma ga al'umma arewacin Najeriya mu tambaye su shin a ganin su menene amfanin ƙungiyoyin sa-kai ga ci gaban al'umma. Abu ne na farko, akwai abubuwan da yawa da ƙungiyoyi musamman na sa-kai suke yi zuwa ga al'umma wanda yake da matuƙa amfani. Ya shi magudanar ruwa kai ɗauki ga duk kowane al'amari, wannan ƙungiyoyi na sa-kai su suke yin shi domin taimakawa zuwa ga al'umma saɓanin gwamnati. Akwai abubuwan da gwamnati ba ta yi. A so tari kakan ga akwai abin da ya shafi kamar yashi magudanan ruwa wanda ba sai an jira gwamnati ta zo ta yi ba, su kansu al'umma za su zo su yi wannan a ƙungiyar kenan. A ƙungiyar sa-kai babu abin da ba su iya kawo ma al'umma na ci gaba da shiya ga ƙasa ga jiha ma ga baki daya. Ta hanyar ƙungiyoyi za a iya haɗa kai domin a kai koke ita ga wannan hukuma da abin ya shafa, kila ɓangaren ruwan sha ko wasu hanyoyi ko wasu magudanan ruwa, za a iya zuwa kai tsaye a shaida ma hukuma cewa ga abin da al'ummar yanki kaza ka bukata ta hanyar ƙungiyoyi. Masha Allah. To masu kallon mu kamar yadda nace muna tare da bakuncin Comrade Bello Abubakar Dogon Daji wanda kuma shi sakatare ne na kungiyar masu sauraren rediyon FM da ke jihar Sokoto. Comrade muna muka barka da zuwa a wannan shirin. To ka haifu shiga za mu so mu tambaye kashin kungiyoyin sa-kai. Waɗanne ƙungiyoyi ne ake ce ma ƙungiyoyin sa-kai? A'udhu billahi samiyar alamin shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙungiyoyin sa-kai ƙungiyoyi ne waɗanda suke haɗuwa su kawan mutum ɗaya zuwa biyu zuwa uku ko fiye da haka nan, da manuwat za su taimaki kansu da kuma al'umma ba tare da wani yasa su ba, bisa ga manuwarsu ta ci gaban al'ummar su da kuma ci gaban kansu. Ba wai ƙungiyoyi na gwamnati ba, ƙungiyoyi na masu zaman kansu, waɗanda su ake kira ƙungiyoyin sa-kai. Wato ƙungiyoyi ne waɗanda su mutane da kansu su haga ya dace su haɗu su azama kansu manuhohi akan ga za su yi kaza domin ci gaban al'umma da kuma ci gaban kansu, saɓanin kila ƙungiyoyi waɗanda an na gwamnati. To me ne kaka ganin an makasudi ko kuma dalilin da yasa ake kafa ƙungiyoyin sa-kai? To alhamdulillah dama ana kafa ƙungiyar sa-kai ne kamar yadda na faɗi a baya, domin mutane su ba da irin tasu gudunmuwa wajen ganin cewa sun taimaki al'ummarsu. Misali, kila idan mutum abinda mutum guda ko biyu ba su iya yi, sai mutum 20 ko 30 ko da haka nan sai su taru, kila suna ganin suna da matsala misali ta ruwan sha,
sai su ga ya za su iya yi su zauna kila za su iya azama kansu haraji wata duk ko kuma sati domin su ga sun gina ma kansu rijiyar murtsace ko kuma kila makaranta ta lalace ta gwamnati su tara waɗannan kuɗi su gyara ta ko kuma misali kila wasu yaran da su aka ganin marayu ne kila ana so a maishe su makaranta sai a yi wannan kokari da sunan wannan kungiya ta sa kai domin a maishe su makaranta. Ana yin kungiyar sa kai na domin mutane su ba da gudunmuwa ga yankin da suke ko kuma jihar da suke ko kuma kasar da suke ciki. To ku kungiyoyinku kun ce kungiyar masu yaren gidan rediyon FM. To ina alaƙa ku da waɗanda abubuwa da ka faɗi? To alhamdulillah lokacin da aka kawo tashar Rima FM Sokoto akan yi shiri irin wanda ake bugawa. To tana ana bubbuga ana ba da gudunmuwa sai muka yi shawarar bari mu yi kungiya. To da muka yi kungiya ka san ita kungiya dama manuwa ita ka taya da ita. Sai muka ga ba a yin kungiya rijista sai da manuwa. To manuwan mu in mutum zai aure zai rubuta takarda a taimaka mishi. In mata tana da ciki zai rubutu a taimaka. In kuma misali harakokin da gwamnati ka kawo na jam form da wasu abubuwa da ake taimakawa in kuna da kungiya kun ka zo ga wurin da ake kun ka yi bayani kuma sai ku samu sai ku kuma da irin hulɗaɗɗakewa da ake da shugabannin makarantun ne wasu sun fara karatu saboda al'amuran yau da kullum sun kasa sai a ɗauke su a kai su makarantar kwana da zuma ita kungiya tana yin wannan taimako ne tana basuwa domin ci gaba abin da ya jawo hankalinmu shine mu ma mu ga abin da muka iya basuwa ga al'umma suna ɗaya na saurare amma da za bayyana ma duk abubuwan da mun kai da za ka tabbatar da kawai suna ne amma ba wai sauraren ɗaya ga tsayayi ba. Shin ƙungiyar ku? Na'am. Kun yi ƙungiya ne saboda idan gwamnati ta tashi wani abu ku zo a ƙungiyance ta muku ko da akwai ƙungiya domin ku yi wani abu da za ku taimaka ma gwamnati da jama'a? A mun yi ƙungiya ne don mu taimaka ma jama'a mu taimaka ma kanmu mu taimaka ma kuma ita kanta gwamnati. Domin ita mu ne a gwamnati. To saboda haka mun yi ne kuma mun gwadi. Domin cikin abubuwan da mun ka yi kawo kungiyarmu na farko na tabbatar da akwai makabarta a tudun wada mun taɓa yin murzabo nan na tabbatar da mun zo Maryam Abacha na ɗaya da na biyu staff officer yana nan mun zo gidan marayu na ɗaya da na biyu ita metro din tana nan Aminu Gurabawa yana nan mun shirya harkar wasa polio a drama wasa kwaikwayo domin ba da gudunmu da kuma waka domin mutane su zama fully participating wato su yarda da ayi su wannan abin gane kai kaga dukkanin wannan mun taɓa jan kwangon ruwa daga masallacin roƙon ruwa zuwa wata ƙaramar clinic nan wurin kaga duk aiki ne na al'umma sannan na sani akwai yara guda 12 da mun kamar su a polytechnic wato makarantar kirkiri ta tuna da Umaru Ali Shinkayi wadda over 248,248 muka kashe wajen yi musu registration ƙwarai ko naira 248 kuma waɗannan kuɗi sun hito da gare mu daga zuwa mu ne mun kai contribution mun ka kaga da magana polio da magana jan ruwa duk in ka diba an ƙara ma gwamnati ƙaimi na bisa ga abin da take yi sannan wanga abin na mai da yara makaranta mun taimaka ma kanmu mun kuma taimaka ma sauran al'umma wannan kaɗan daga cikin abin da muke yi. To idan haka diba kamar muna magana akan wato su ƙungiyoyin sa kai misali ku ta guda ce ya ke kallon da a ce misali tasirin da za ta iya ta kawo misali irin ƙungiyoyi irin naku ga ci gaban arewacin Najeriya kamar da muka ce. To ka san kowa da manufar da yake kafa abu wani yana kafa abu da kyakkyawan manufa kuma sai Allah ya taimaka mishi wani kuma matsalar da ake samu wasu ko da suka kawo kungiyoyin ba da kyakkyawan manufa suka kawo amma dai da za a kafa kungiya da kyakkyawan manufa kuma su shugabannin kungiya da membobi su yarda da cewa za su yi wanga abu da kyakkyawan niyya saboda Allah to na tabbatar da za ta yi tasiri domin tasirin da za ta yi bai ma kidayuwa kungiya ta kan iya yin abin da mutum guda ko biyu ba za su iya yi ba kuma a sanadiyar kungiya sai ka tafi ka ga wani wanda ma biyuwa ga tunaninka ka gan shi sai ma ya zama abokin hulɗa ka kila uba ne ko basarake na ko kuma ma mai wani mukami a gwamnatin tarayya duk tana iya kawo shi sannan tasirin kungiya a arewacin Najeriya suna da yawa domin na tabbatar da akwai kungiyoyi da dama waɗanda sun ka taimaka wurin ganin cewa an haɗa al'umma da al'umma ga zaman lafiya na san akwai kungiyoyi da yawa waɗanda sun ka taimaka wurin ganin cewa kila akwai matsaloli amma kuma saboda kasancewa su wuri guda kuma an taimaka musamman ka ɗauki harkar talla na ɗiya mata kungiyoyi sun ba da gudunmuwa sosai wajen waye kai ga cewa aibin talla ga ɗiya mace da kuma muhimmancin ilmantar shi ta a cikin al'umma. Idan ka diba
koyaushe ana magana akan arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, inda idan aka ga wasu al'amura irin na ci gaba gehen ilimi da sauransu sai a ce arewacin Najeriya tana baya ga kudancin Najeriya. Ba su dubi kana ganin ko akwai wasu abubuwa da ƙungiyoyi irin waɗanga za su iya taimakawa wurin rage wannan gibi tsakanin kudu da arewacin Najeriya? Ƙwarai ko akwai, kamar yadda na ɗauko magana ta ita ƙungiya ta kan iya isar da saƙon da wani ma bai iya isassuwa. Misali akan taimaka wajen yi ma mutane al'umma da kuma shirya tarurruka da kuma faɗakar da uwayen ƙasa da kuma jawo su uwayen yara ga jiki na nuna musu cewa ga muhimmancin da ya kamata a yi ga kuma muhimmancin ƙungiyoyi, wanda yake idan kowa ba da haɗin kai insha Allah za a samu wannan nasarar da ake son cimma. Masha Allah. Comrade, bari mu je wurin yammacin Najeriya mu tambaye su shin wace rawa suke ganin ƙungiyoyin sa-kai za ta iya taka domin samar da tsaro da kuma zaman lafiya a arewacin Najeriya? So alhamdulillah kungiyoyin sa-kai da ma sauran kungiyoyi rawar da suke iya takawa, muhimmiyar rawar da suke iya takawa ga harkar tsaro da dubbai fi samar da haɗin kan jama'a ba. Waɗannan ƙungiyoyin da kake gani su suke cikin al'umma, su suke mu'amala da mutane sabanin su ma'aikata, su ne za su san wani abu su sanar da ma'aikata. Ka ga suna da muhimmanci sosai. Yau an ka ce akwai wata ƙungiya ta haɗa kai da wani mai anguwa ko wani hakimi ko wani ba a tunanin wani abu na rashin gaskiya ya shi. Za a ga jami'an tsaron mu sukan shiga a cikin daji ko a cikin shiyoyi ga mutane masu laifi amma ba su san su ba, saboda sun yi shiga irin mutane na kirki. So amma wayannan kungiyoyi din wanda suke tattare a cikin al'umma su ne suka san su kuma su ne za su taimaka ma jami'an tsaro wanda ganin cewa an gudu tare an tsire tare. To masha Allah. Comrade, kai a ganinka waɗannan ƙungiyoyi na sa-kai irin naku, wace rawa za su iya taka domin samun zaman lafiya da kuma kawo tsaro a arewacin Najeriya? To alhamdulillah akwai hanyoyi da dama. Na farko dai irin ƙungiyoyin sa-kai ya kamata a ce sun tafi kafaɗa da uwayen ƙasa da kuma sarakuna, sannan su kasance kafaɗa da jami'an tsaro, sannan kuma lokaci zuwa lokaci ana shirya taro ana kuma bita da kuma sa sanarwoyi a kafofin watsa labarai domin kira ga mutane su san cewa ba wani abu da ya wuce zaman lafiya a kowane irin abu, kuma babu wani ci gaba da za a iya samu in babu zaman lafiya. So ta wannan bangare insha Allah da kuma taimaka ma jami'an tsaro ga bayanai na sirri. Kila misali memba yana a wani bangare, kila ya ga wata bako fuska zai iya kwaɗi ga hukumomin da ya kamata domin a ɗauki mataki. Sannan kuma kamar da nace da kuma shirya tarurruka, ko da yaushe ana nuna ma mutane muhimmancin zaman lafiya da kuma nuna ma mutane aibin da hitina ke kawo a ko da yaushe. Kuma sha Allah, wannan ƙungiyoyi kamar wadda kace ƙungiyoyi ne waɗanda wato kamar irin ku kuma 'yan ƙasa za su tsaya su kafa da wata manufa kuma su yi ƙoƙarin cimma waɗannan manufofi. Shi ku ƙungiyoyin ku kuma irin naku a arewacin Najeriya, waɗanne irin ƙalubale ne kuke fuskanta? To akwai ƙalubale da yawa. Irin waɗannan ƙungiyoyi idan ba a yi hankali ba wurin kafa su sai ka ga cewa ba a ga tsuntsu ba a ga tarko. Ma'ana na farko dai daga su shugabanni da ka kawo ƙungiyoyi. Za ka ga an kawo ƙungiyoyi da manufar kwaɗai domin a cimma wani guri. Kila shugaba ko sakatare zai unwani da wannan ƙungiya da ya kai ga wani mukami na siyasa ya yi unwani da waɗannan ya haita butunsu. Ko kuma na biyu su a 'yan siyasa suka yi unwani da ƙungiyoyi. Idan ma kana taimaka ma ƙungiya ka ƙin siyasar da ta kai, to wannan din yana ibin kowace irin hanya ya ga cewa ya ruguza wannan ƙungiya, ko shi ƙalubale ne. Sannan abu na uku shine musamman ƙungiyoyin da za su iya haɗuwa da mata, shi ma akwai ƙalubale kwarai da gaske. Sannan su kansu 'yan ƙungiyar wani lokaci kuɗin da su ya kamata su tara domin su dogara ga kansu su tsaye da ƙawunsu
sai su ki sai dai su dogara ga wani can wanda a waje wanda shi kuma in yana kulawa da irin waɗannan ƙungiyoyi to zai zama tsarin wannan ƙungiya yana ga hannu ne sai yadda so juya su sannan kuma su kansu gwamnatoci ban ce dubba amma akwai gwamnatocin da gaskiya ba su kulawa da ma kwata-kwata abin da ƙungiyoyi kai ma'ana in ƙungiya tana aikin kwarai kila ga jiha ko ga yanki to ya kamata a ce ma'aikatar da ka kula da matasa da wasanni wadda ita da haƙƙi to ta kula kila lokaci zuwa lokaci ana karrama waɗannan ƙungiyoyi domin a ƙara musu ƙaimi wurin ci gaba da ayyukan da suke yi na alheri amma dai gaskiya 'yan siyasa sun taimaka kwarai da gaske wajen lalata al'amuran ƙungiyoyi. To ƙungiyoyi sa kai yawanci kamar da ka faɗi ƙungiyoyi ne waɗanda ake kafa domin ci gaba kuma idan ka diba za a ga matasa ne irin kuke shugabancin su shin kuna lura da irin abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na misali na ɓata tarbiyya da kuma shaye-shaye idan kun yi kuma kowace irin rawa ke taka domin ganin ɗabi'un matasa sun gyaru tun ma dai ba a ce yawaita shaye-shaye da ya zaune dare a arewacin Najeriya. To, alhamdulillah ni kaga misali zan baka misali da kungiyar da muke ciki. Idan ka ɗoka sati biyu muna mitin, mukan shirya kasidan nan at least a kan Allah su za a sawo aya alkur'ani biyu da kuma hadisai waɗanda za su yi magana tiriyan akan aibin abu. Sannan nan hukumar kula da hana busha da kaurin miyagun kwayo NDLEA muna da hulɗa da ita wadda muke taya shi komanda ɗinta ya sani zo muka taya da shi mukan shirya kasidu na faɗa ma mutane ga aibin kaza sannan kuma a matsayin mu na musulmai misali mun san akwai littafin da ya gaida din mu shi alqur'ani ya faɗa ma yadda zaka cin abinci da zaka shiga ban ɗaki da zaka kwance da zaka yi idan kai yarda wani ya yi amfani da kai don biyan bukata ta kai ka jiwo makanka yanzu kai ga kanan da misali a ce a lokacin da kana saurayi ka biye musun zuciya ka kai wasu abubuwa da matsayin da ka kai baka kai shi ba misali to saboda haka ya zama kowa ya makai ne wada ya kuma karatun ta nutsu cewa rayuwa guda ce kuma bayan ta babu wata rayuwa so muna faɗa ma mutane ayyuban shaye-shaye da kuma kakka yarda wani ya sa ka sabi Allah domin akwai wata rayuwa bayan wannan kuma shi Allah shi adda matattara ta dindindin wanda duk abin da mun kai za mu koma wurin shi muna faɗa ma 'yan uwanmu haka kuma idan mun je irin birnin Kebbi ko Zamfara duk inda muka iya zuwa misali an shirya taruka mukan faɗa mu juna gaskiya. To su matasa waɗanda ke shiga cikin harkar siyasa wato a ta rikici da su a kawo hajjini a hautsini da sauran wasu abubuwa su ya huke la'akari ko kuma ya huke taimaka musu. Alhamdulillah yanzu kaga muna da shiri da muke yi talata duk a gidan rediyo wanda muka yi awa guda bayan minti 30 in mun gayyato wani mun kai magana akan saki layi domin a bada shawara ta nan sati duk kungiyar mu tana da hanyar da take isar da sakonni ga dubban miliyoyin mutane masu sauraron wannan tasha a daidai wannan lokaci sannan bayan wannan akwai taruka na ƙara wa juna ilimi da muke yi wanda muke nuna musu cewa bai dace ba su shiga cikin bangar siyasa domin ita siyasa an ɗauke ta ana yin ta don ci gaba kuma in don ci gaba za a yin ta to ba mu ga abin da zai kawo hargici ko tashin hankali tunda in mutum biyu ne ko uku a cikin ta to ana ganin cewa Allah zai ba wani mutum guda to tunda akwai wina akwai loser akwai wanda zai nasara akwai wanda zai fara to ba mu ga abin damuwa ba kuma Allah shi ke basuwa don shi gare shi aka kamata a mai da komai domin a roƙi gare shi haka muke nuna musu. To masha Allah cikin kalubalen ku ba shi da faɗa kuɗi ba ko kuna da isassun kuɗi? To mukan yi abubuwan da dokar kungiya ta tana dan muna misali kamata sai da kundin tsarin mulki in mutum ya shigo an ka tantance da shi da membership form da kuma kuɗin da muke tarawa sati biyu amma abinda mun kai kari gare shi in muna da lalura ta 500 to muka rubuta kuma don an ka zo kowa na ba da contribution kuma ka san su akwai uwayen kungiya su kuma uwayen kungiya suna ba da shawara sannan kuma suna taimakawa to gaskiya ba dan adam bai cewa bai da matsala amma dai a pronoun dai zuwa yanzu dai alhamdulillah abubuwan da muke son mu yi muna yin su kuma ko yanzu din akwai aramaki guda 4 waɗanda za mu taimaka ma 'yan ƙungiyar mu da abin da ya sauƙaƙa insha Allah. To ɗaya daga cikin matsalolin ka faɗi cewa 'yan siyasa suka yi ƙoƙari su shiga cikin harkar ƙungiyoyi wani ma in ba hatara ba su lalata ta. Kana ganin ku ba ku da wannan ƙalubale? Ba mu da domin kowane ɗan adam akan fassara shi yadda yake. Domin mu cikin tsarin ƙungiyar mu babu siyasa. Don haka duk yadda ɗan siyasa ya shigo cikin ƙungiyar mu ya ga abin nan rubuce.
kuma mu ba za mu yarda ba da a canza mana aƙida. Dukkanin uwayen ƙungiyar mu ina da kyautata zaton cewa suna taimakon mu saboda Allah, kuma a irin shekaru mu bai ma yiwuwa mutum ya kira mu ya ce mu siyasa, ya san ba zai iya ba. Inda zaka iya taimakon mu don Allah ka taimake mu don Allah, in kuma don siyasa kaka iya taimako akwai yan siyasa sai ka taimake su. Wannan shi. To menene kiran ku ga ita gwamnati tun da al'amura ne kuke yi domin taimaka ma kanku kuma taimaka ma gwamnati? To kiran mu ga gwamnati shine ta diba a dukkanin al'umma abinda suke so su samu ila waɗanda za su kulawa da suwa. So abinda a kiran mu ga gwamnati mun san abubuwa su yi ma gwamnati yawa bisa ga gaskiya, kuma mu ba mu dogara ga kowa ba in ba Allah ba, amma kiran mu ga gwamnati ba mu ba duk ƙungiyar da ka aikin kwarai a ko ina take cikin arewacin Najeriya, to gwamnatocin wannan jiha su kirkiro da wani abu wanda za su saka ma waɗannan ƙungiyoyi da harka alheri. In dai aikin gayya suka yi gwamnati na iya taimaka musu, in ma wani abu suke yi suna iya yi. Kan munan kaga har gidaje mun gina nan cikin jihar Sokoto, mun gina islamiyya, so kaga akwai buƙatar misali a diba a ga mina na mi da duk abin da kwamitin zakka da wakafi ka yi shi na misali ƙungiyar mu ka yi, kuma alhamdulillah muna da kyakkyawar hulɗa da su 'yan zakka da wakafi. To a diba a ga dukkanin wanda ya abin alheri, ko da takarda ta za a kiran jama'a a nuna mai abin alheri za a ƙara mai kai. Wannan shi ya kira. To su ko shugabanni misali 'yan kasuwa 'yan arewacin Najeriya wani kira gare su? Su taimaka. Su taimaka, suna ganin abubuwa da ke ta faruwa a wasu ƙasashe, to ya kamata su yi duk abin alheri mutum ya yi ƙoƙari ga rayuwa ta duniya ya sa hannu ne gare shi, domin kamar yadda ni ce akwai wata rayuwa bayan wannan. Duk abin da mutum ya ɗoka ya basuwa saboda Allah da kyakkyawan niyya, muna da yaƙinin cewa Allah zai saka mishi da alheri, kuma baya ne ba za su tozarta ba. To matasa waɗanda kasance yawanci abubuwan ga ana yin saboda su. To matasa su tashi su nemi ilimi. Idan suka nemi ilimi kuma su dogara da Allah, kada ka taba sa ga rayuwarka kai matashi mutum guda wani individual yana iya azurta ka, wallahi ƙarya na. Allah shi ke iya azurtawa, ka bi ilimi kuma ka sa ga rayuwarka ga sana'ar da kake iya yi, ko da ka yi karatu ka samu sana'ar da kake yi wanda insha Allah in kai haka nan to za ka wuce tozarcin duniya. To masu kallon sauraron mu yau dai kun ji abin da muka tattauna. Mun tattauna ne akan tasirin ƙungiyoyin sa-kai ga ci gaban arewacin Najeriya, inda kuma muka tattauna tare da Comrade Bello Abubakar Dogon Daji, wanda shine sakatare na ƙungiyar masu sauraren rediyo FM da ke Sokoto. Comrade, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da masha Allah. Sunana Altina Basakuci kamar yadda aka saba, wanda ke kokarin kawo muku wannan shiri na ranar wanka, wanda kuma masu iya magana kan ce wai ba uwan cibi, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke kokarin kawo kowane sati. Gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar